Hello amis, jeunes amis de la Fada, bonsoir et bienvenue à Minamu Fada da fatan kun lafiya. Barka da zuwa wannan sabon shirin na mun ta samu a hadu a Fada da studio Kalangu ke gabatar muku kowane dimanche. Aujourd'hui tous à la Fada se tient au village de Bagazanamassa dans la région d'Agadez pour parler d'un thème très important, les activités génératrices de revenus des jeunes. Comment les jeunes s'organisent-ils pour créer leurs propres sources de revenus? Quels sont les défis et les opportunités ici à Bagazanamassa? C'est ce que nous allons découvrir. À la présentation, c'est Mariam Adé, à la technique, c'est Habib Garba. La Fada, comme vous le savez, c'est 30 minutes avec de la bonne musique, du portrait et pour finir avec notre chronique du jour. Pour commencer, on va laisser nos invités se présenter d'eux-mêmes. Assalamu alaikum, Missouna Malami. Missouna Malami. Assalamu alaikum. Missouna Malami. Mun gode. Na kusa da shi ba. Haji Iliya Isa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mai sunan malami? Kodan Hada Ahmed. Mun gode sosai. Bayan matasanmu da muke tare da su sun gayi sunayen su za mu fada hirar tamu ta tusa la fada da muke nan gayi a yau a garin Bagzam. Za mu fara da ku Alhaji Akayo. Mun dawo gare ku, muna so mu sani me kuke yi ku yau? Aikin noma muke yi. Me kuke nomawa kamar me? Kamar su batata da tafarnuwa da albasa da dawa da sauransu. Aikin ya jima da kwarin shi? Da muka taso ma ana yin shi mu ma muka gano. Kun kai wajen shekara nawa kenan ku yanda kuke yin shi? Aikin noman kun ce tunda ku tashi kenan wajen shekara nawa yanzu? Yanzu yau mun shekara 40. Mun gode sosai. Za ku tuna mana sunan ku? Sunana Chokho Atefa. Chokho, muna so mu sani me kuke yi ku? Mu abunda muke noma muke yi. Kuma noma kuke? Ni kuke nomawa? Hada kiwo. Yawa, da kasuwanci abubuwan da yawa muna yin su. Kuma tun da muka taso ma ana yin su da na aiki. Abunda ya muke rayuwa da su ne wannan noman nan shi. Tun da ku taso ita ce kuke yi? Tun da muka taso kuma akwai wani muna can wajen Hausa ana ce mushi a Agada Hausa Matauti da Rakamma Mafari. Wannan aiki ya sabta yanzu ya zama garake. Mun gode. Kun ce kuna yin kasuwanci iri-iri ko muna so mu sami da miye kuke yi? Abubuwan da yawa da kamar me? Abun da muke yi masu muna sayo kamar abubuwan da yawa ne, wani shinkafa wani makaroni wani kai abubuwan nan na kasuwa da yawa ne. Da ina kuke so shi kuna zo kuna saida? Kuna so ne kuna saidawa ko? Da ina kuke so shi? Daga tun wajen Agadas. Mun gode. Za mu ƙara dawowa gare ku. Za mu ba dan wangana mu shi ma yi magana. Sannan ku. Muna so mu sani ko irin kasuwanci ne kuke yi a yau a nan garin Bagazan? Kasuwanci kayakin abun kaman. Wani irin aiki kake yi? Aiki noma ne. Noma ne kake kai mami kake nomawa kamar mi? Da albasa, da tafarnuwa, da alkama, da dawa. Aikin ya jima da kwarin shi? A ya jima sosai. Wajen shekara wajen nawa yanzu? Mu da muka yi hankalin ma ana yi. Wani amfani kuka samu cikin aikin nan naku da kuke na noma? Shine komi namu shine. Ba mu da wani aiki sai shi. To miyar da wani irin riba ku samu cikin shi, wani irin amfani ku samu cikin aikin nan da kuke yi na noma? Riba? Wani irin amfani ku samu? A komi da kake gani wajen shi ne muka samu. Komi kamar me? Da gidaje da motocin da mutane ba gani ba suke ji ne suke komi kamar me? Da motoci da komi wajen noman nan ne aka yi su. Cikin aiki ku same su. Yanzu aiki kun ce kuna yin albasa kuna sa kuma tafarnuwa da menene ma kace? Da alkama. Da alkama. Su wane ne ke zuwa suke sayan kayan nan wajen ku? Da muhimmanci. Mu kai su can gari sai da su. Mutane ba su zuwa nan su ɗauka ku ne ke musu kullum? Mu ne muke kai su. Ko kuna yi ta cikin aikin? Wani lokaci mu fadi wani lokaci mu samu. To mun gode, muna son ma mai gari. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannun ku. Mai gari yau muna so mu sani ku ne mai garin mai sunan shi Bagazan Namas. To muna so mu sani me yara suke yi kama ayyukan hannu? Yara suna yin aiki duka suna yi, suna noma, suna kiyo, suna kasuwanci, amma suna da matsala yaran nan. Kamar me a ganin ku? Kenan kasuwanci ma ana yi, amma su kayan nasu basu da wanda zai zo nan ya dauke su. Sai dai su kai? Sai dai su kai. Kenan nan matsala ce. Aikin su suna yi, amma basu da masu taimako kamar da zai su zo su saya, suna alkama, suna dawa, suna kiyo, duka ma sai sun kai. Wani irin aiki ne suke yi sosai nan? Sa albasa ce ko kuma pom de terre ko kuma alkama ki wane ne suka yi? Yanzu dai haraka so da suke ba niyya wannan noman nan ne.
harkar noma. Su shibka albasa, su shibka batata, su shibka dawa, aikin su kenan wanda suke ana kasuwanci amma wannan sun fi yawa. To muna so mai sani me yasa su in suka yi ida noman ta su suke kai kaya can a sai ba mutane ba zuwa sayan su ko kuma tsada gare su? Masalan hanya ce gare mana, muna da masalan hanya yanzu da kamar yanzu shekarun nan mun samu sauki ma da yake an samu mota ta zo da jakkai ne ke kai a can wani gari na ce mishi ta dara sai mota ta zo ta dauka, amma yanzu an samu sauki. Duk da haka motoci sai dai wanda suka sayar da kansu, ba wanda za ta zo kamar ta zo da kokari ta taimaka mutane, yawa sai dai su sayar da kansu. Ban mu da wannan taimako a ce kayan nan suna da wanda ya kula da su. Chers auditeurs, avant de continuer nos échanges avec nos invités de ce soir, on va prendre une petite pause avec le portrait du jour. Le thé noir, femme d'une trentaine d'années, Hawa nous accueille dans la cour de sa maison, sourire familier en pleine discussion avec une de ses amies. Enseignante depuis plus de 4 ans, mariée et mère d'un garçon, elle fait de la pâtisserie et produit du jus naturel. Comment s'est-elle retrouvée entrepreneur? Elle nous répond avec fierté. J'ai commencé depuis 2020, petit à petit. Au début, je trouve les bidons qu'on boit de l'eau minérale là, pour travailler avec. Mais maintenant, alhamdoulilah, je commande mes bidons de Nigeria, je mets mes étiquettes, les autocollants, je fais tout. Je pars faire mes achats au marché. Je fais mes achats avec mon argent. Comme ça, quand j'aurai fini, si la personne va venir prendre sa commande, ou bien on lui livre ça. D'abord, j'ai démarré je peux dire avec un seul réfrigérateur. Mais maintenant, alhamdoulilah, j'ai 3. Tout entrepreneur rencontre certaines difficultés à un moment donné. Hawa l'a aussi vécu au tout début avant de trouver un équilibre entre les deux activités. Aujourd'hui, elle affirme avoir trouvé la recette. Sur mon enseignement là, je suis très ponctuelle. C'est un peu difficile, mais j'ai fait des stocks le week-end. J'ai engagé 2 employés pour qu'à mon absence, ils peuvent servir celle qui vient à la maison pour acheter. C'est pour cela que je pars à l'heure et je rentre à la descente pour continuer mes activités. Mon entreprise, je viens dire, ne dérange pas mon enseignement. La seule stratégie que j'utilise, je travaille pendant le week-end. Cumuler 2 activités a ses inconvénients, mais cette mère d'enfant préfère garder à l'esprit les avantages. Son ambition aujourd'hui, c'est d'agrandir son entreprise et engager du personnel dans le but d'aider la jeune génération. Ma mère est vivante, je prends sa charge. Comme maintenant je vends à la maison, j'aimerais agrandir ça, avoir un local, je vais mener mes activités. J'aimerais développer mon entreprise. Je peux même former les jeunes filles, devenir une grande formatrice. La qualité du travail de Hawa lui vaut aujourd'hui l'estime et les encouragements de sa clientèle. Parmi elles, Aïchatou Sallaou, fidèle cliente qui apprécie particulièrement ses productions. Écoutons son témoignage. Je suis une amatrice de jus que fait Hawa Délice, particulièrement son yaourt aux fruits. C'est vraiment quelqu'un qui fait du bon traitement dans ses productions et on l'encourage à vraiment persévérer. Vous savez, c'est pas facile de joindre les deux bouts. Être professionnel dans un domaine bien déterminé et avoir une activité génératrice de revenus. Il faut être vraiment courageuse pour faire les 2 travaux en même temps. On est maman, on est enseignante et on fait aussi une activité à but lucratif qui va nous apporter quelque chose pour subvenir aux besoins de toute la famille. À travers son parcours, Hawa Adam incarne l'exemple d'une femme enseignante, entrepreneur qui transforme les contraintes en opportunités et inspire de nombreuses autres femmes à croire à leurs capacités. Merci pour ces beaux portraits très inspirants. Nous allons continuer nos échanges avec nos invités. Pour rappel, à ce soir, nous sommes dans la région d'Agadez, plus précisément à Bagzanamassa, pour échanger avec les jeunes sur leurs activités génératrices de revenus. Micro ga hannunku za mu ƙara muku ku muna so mu sani ku yau me matsalolinku da kuke fuskanta cikin aikin gana ku da kuke yi. Akwai matsaloli. Muna jin ku. Na fari mafito kaya ba masa. Na daya iri yana yin karancin mutane. Na biyu tunda na fara kun ce. Na biyu ka gani. Abubuwan da yawa muna akwai matsalolin suna. Ka san kaya muna yin noma kai wata 3 kana aiki kaya ka fuddo shi ba wanda zai ke ya zo ya saye shi sai ka shiga wani aiki masala da yake kayan nan ya sani ka kai so a gada ma ka samu kin kashi 3 ne ɗaya ne za ka samu 3 duka wahala ne shine yasa nan muna da babban wasala hanya batta da kyau kuma ga rishin abubuwan da yawa rishin kafi abun ka fiddo shi can ta zo wanda yake sai ya sai shi ka gani ya fi
mutane kasan nan talakawa ne wasu da karshe sosai, masu hannu da shuni kadan ne, talakawa sun fi yawa. Amma aikin gana kuke da kuke na albasa fam da tayar inda in ba ku samu cikin shi za ku barin shi da dadewa ku don kuna samu nuke nan ga ci. Shi ne rayuwar mu ai, ya za mu bar shi, ba za mu bar shi ba kai sai mun mutu, mutum baya ba rayuwar shi. Ku muna so ku gaya mana menene matsalolin cikin aikin gana ku da kuke na noma? Matsalolin mu su ne dai sun gaye su, amma mu matsalolin mu yanzu wannan kamar yadda kuka tambaya me yasa ba mu bar shi ba, a'a wannan ba za mu bar shi ba tunda da shi muke rayuwa na farko. Kenan abin da kana rayuwa da shi ko mun bar shi ma ban mu da abin da za mu sake. Abubuwan nan da aka gaya muku su ne muke tunkafo da su, kenan ba za mu bari ba. Wata rana mu fiddo shi ba mu samu komai ba, wata rana mu fiddo shi abin da muka samu shi za mu ajiye muna kin shi har lokacin da wuni ya zo, kenan ba za mu ajiye ba. Matsalolin mu kenan mu kuma muna da matsalan hanya kwarai, lalle muna da matsalan hanya, kuma kun sani kun gani tunda kun biyo ta. Kuma muna banmu da kayan aiki na misali na wajen garake, banmu da kayan aiki. Ba ku samun taimako ba ta ko'ina? Banmu da kayan aiki, mu banmu da kayan aiki kawai, kayan aikin da gare mu wannan irin na karfi ne. Shi ne ce ba ku samun taimako ba ta ko'ina, babu wani kamar kala-kala ne. Wayan so ONG ba su tauza ba ne suka ba ku taimako tun da kuke? Akwai ba yawa. Ba za mu ce ba a taba ba. Ba shi ma tun da ya ce akwai ba yawa sai ya gaya mana. Salamu alaikum. Amin alaikum assalam. Mi sunan malamin? Alhaji Abdullahi Hamada. Muna zancen taimako kun ce akwai mai bayewa muna so mu sani kamar ya. Yo akwai ana yi kadan kaman wanda kaman entreprise saka ko masu hannu da shuni wata lokaci suna dan taimako kadan bisa hanya bisa aiki na hanyoyi da kaman wata dai taimako wanda ba ta kai ba in ga miki ma abin da ta kai da dama dai ana dan tattabawa. To yau kuwa ganin ku irin taimako ne kuke bukata a nan garin Bagazan? Lalle mu muna da matsalar taimako muke so wadda ya kamata tunda mu da abun da muka sani tun da irin batata muke samu wanda kungiyoyi suke kawo mana da shi muka dogarawa da shi muke aiki. Wanga shekaru kuma ya rage kwarai ba mu samun shi sai dai a neme shi wajen Algeria. Yanzu abinda za mu cewa muna nema ga kungiyoyi kamar su fawo wanda suke harraka iri su samo mana iri na batata original. Bagzan abinda ta fi dogarawa da ita batata tunda ita tana yin iri tana ajiye shi kowace lokaci, kenan muna nema ga kungiyoyi masu harraka iri da ya dibo mu bisa harraka iri tunda Bagzan yanzu kilim ne take ita kowace lokaci ka iya kai iri ka iya ka ajiye shi ka iya kai amfani da shi har ka sata amfana da shi. To kenan da aka shiga wanga ne yawancin wanda suke kawowa yanzu ba su kawowa. An mun dauko na alje mu dauko shi yana da tsada kuma baya mana amfani, mu dauko shi yana da cututtuka ya kusa ma ya bata mana kasa. Mun gode sosai. A garin gana ku ba ku matsalolin ruwa? Matsalolin ruwa da dama sai dai mutane suna samun matsala na gas. Yawancin lokaci yanzu yawancin shibkoki an gas ya sa akwai wanda suna yin asara sosai tunda gishirwa yana shiga amfaninsu. Kenan an akwai kungiyoyi masu yin energy solar su ma mun nemi gagare su tunda wanga abin jama'a ne mun nemi gagare su mana taimako bisa harraka barruwa. Mun gode sosai. Mai gari kuna so ƙara wani abu biskan abin da kuke so a taimaka muku da shi a nan garin Bagazan kamar mi? To yanzu mu inda muke so taimake mu da hanya nan suna kokari, lalle komin namu tana kokarin ta kwarai da mutane da hannuwansu suna yi, amma muna son hanyar nan mun masu da ita kwarai, ita ce kwarai da wata huriya ta fara ta kawo wani wuri ta saya kun gani ko yawa da taimako wannan ta wajen gyara ke mu samu kaya haka kamar mun same su sun fito mu samu wanda suka kula da su. Yanzu kamar su dawa na wanda ya hana mana masa yanzu shi dawa wanda zai zo ya ce yana son ya saya ya aje ko ya raba mu da shi shi ne kuma mai amfani, mutane suna jin sauran shi. Wannan guguwan da muke dogara da su wannan mun san aikin tilas ne muke da su
saboda ba amfani ba suke ba su aje ba ka aje su ba su albasa su ba ta takani wancan su ne ya kamata a samu mana hanya wadda take su samu mai noman su in mun fiddo su kula su dauke su su sa mun sa ta ma wannan mun samu amfani da su. Mun gode sosai. Akwai wanda yake so ya kara magana bisa abin da mai gari ya ce? To muna shi. Abin da muke so wajen noma gwamnatin namu gwamnatin da za ta mu kayan nan namu ta rika fidda su wajen kasashen waje don su a yi mato yaba. Yanzu ka san albasa mun yi noman shi gashi nan ba man da zai sayi shi. Talakawa dama shine suka dogara yanzu gashi nan ya fadi cikin agada. Ba wanda yake so. Shine muka sa gwamnati mun yi kukan mu ya tallaba mu ya samu yadda za a rika saya wajen kasashen waje yana fita yana da daraja. Shine kasan shine muka fi duniya. Wannan komai ita ta fi yawa noman shi albasa. Amma basa gwamnati ya sa hanyoyin da suke suna fita don talakawa suna samun amfani sosai. Sai ka gani noma ya ci gaba. Chers auditeurs, avant de continuer nos échanges, on va prendre une petite pause musicale. Le Tché monte des grades sur l'épaulette. La capitale de nos mains, ils le reconnaissent. À la Syrie, Kangiru, on les connaît. Merci à ceux qui donnent de la force. Je suis comme Che Guevara. Chef de guerre comme Che Guevara. Je suis comme Che Guevara. Chef de guerre comme Che Guevara. Aïe bon au ferry. Aïe télé. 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 J'ai le sang-froid comme un Ancelotti. Les mêmes stratégies. On fait un 4-4-2. On fait ça chap oui. Wallah y'a quoi de semblaisé. Agua de semblaisé. Zadine badaï min carbanda banda. Andamisé gonda zamba. Si tu m'aimes pas, moi aussi je t'aime pas. Zéro tolérance mon gars. Pourquoi je vais faire semblant? Agna gouaresi. Haïkoul go falaisi. Anessé vas-y mon fils. Tout ce que tu toucheras sera béni. Quand tu te trouves dans des problèmes, y'aura que la famille. On fait ça et est plus reconnaissant que certains amis. Haïko salane sigma ici. Ding ba ma haresi. Ding ba me keep ici. Haïka ir quoi no wine. Le Tché monte des grades sur l'épaulette. La capitale de nos mains, ils le reconnaissent. À la Syrie, Kangiru, on les connaît. Merci à ceux qui donnent de la force. Je suis comme Che Guevara. Chef de guerre comme Che Guevara. Je suis comme Che Guevara. Chef de guerre comme Che Guevara. Aïe bon au ferry. Aïe télé. Aïe bon au ferry. Aïe télé. Aïe bon au ferry. Aïe télé. Aïe bon au ferry. Après la pause musicale, nous allons continuer nos échanges. Chers auditeurs et auditrices, pour rappel, nous sommes dans la région d'Agadez, plus précisément dans le village de Bagzanamas, pour échanger avec les jeunes sur leurs activités. Malamin dawo gare ku. Muna so mu sani miye matasan Bagazam suke don su ga ci gaba cikin ayyukansu na aikin hannu. Matasan Bagzam lalle suna da kokari wajen noma. Noman nan ita ce sana'ar su mai kari amma suna son taimako gaskiya. Tunda kayan aiki yanzu sun rage kwarai. Kuma mu wajenmu aiki ne yana da karhin yi. Gina rijiyoyi ma ba karamin aiki ba ne. Kenan sai an kama ma matasa bisa harkar noma wanda kaman kungiyoyi wanda suke taimaka ma matasa kenan su kula da matasa na wajen Bagzan su ba su kokari bisa harkar aiki. Su aiki na hannu kowane kala suke suna yi duk aikin da aka sa su na bisa aikin hannu dai suna iyawa. To yau mun sani a cikin wayansu kasashe kamar wanga albasa ko kuma fam da tarkin ga da aikin tafarnuwa akwai matan da suke yin aiki da shi don kai ya bace kama babu nan garin gana ku. Wajen mu babu amma kenan akwai suna da kungiyoyi amma ba su samu farmasiyon ba. Kin san aiki na hannu duka yana son farmasiyon. Kama an san samu farmasiyon su ma suna iyawa kuma nan saman Bagzan noma ba tata ba kadai
duka amfani wanda ake ana yin shi. Yanzu an kai itace ma ana yi, kamar silimum duka itace wannan da aka sani ana yi kenan, amma suna bezuwan da farmasiyon, kamar akwai kungiyoyi masu ba da farmasiyon. Suna son tallafi a koya musu aikin hannu don su samu su koyi yadda ake sarrafa kayan da kuke aiki da su a nan gona. Haka nan ne, suna son tallafi, an san samu farmasiyon kenan kowane aiki suna iya su yi. Kenan da kunan babban matsala ku ita ce mata ko kun da matasa ba su samu taimako ba wajen yin koyon aikin hannu ko kuma wajen sarrafawa, tallafin nan ba su same shi ba su taɓa samun shi ba. Wannan ba su taɓa samun shi ba, amma ana bezo. Me za ku yi kara buskan abin da malam ya ce? Mu abin da zamu karawa sai mun dan koma baya kadan. To muna sauraron ku. Wajen zancen noma da muke cikinsa. Kamar lokacin da aka yi noma aka fiddo kaya, inda hali wani abun da yake da yana da wahala, amma fa shi wannan abun an muka fiddo kaya nan muna samun matsalan da an muka kai gari. Akwai lokacin da ana kawo kaya daga wajen kasha sai haka su kawo su wurin da muke kasuwa. Sai misali in muna saida kamar batata muna saida shi $60, lokacin da aka dauko na Alje ko na Najeriya aka kawo mana shi wurin masaya, sai ya zamanto batata ba za mu samu amfaninsa ba lokacin nan. Mu muna son ga hukuma inda hali lokacin da muna da kaya nan cikin gida, kar na waje su shigo mana, har namu na nan cikin gida su kare. Lokacin ana so sai a kawo wancan sai a saye. Da nan wajen da na gida kuɗi ba guda bane ko kuma naku yayi tsada nasu kuma arha ne? Lokacin aka kawo na waje shikenan ba zancen kuɗi, ba ma samun komi ma a ciki. Nasu yayi arha ne ko kuma? Nasu ya fi arha, kuma an sun kawo shi yayi yawa ne. In yayi yawa ne kenan sai ya bar shi, wani har rubewa ma sai dai mu zubar. Bana ma in yi mana shi haka nan. Kun ce na waje kamar albasa ina ko kuma ce ka ina? Kamar Najeriya da Algeria suna kawo shi, suna kawo mana shi. Kenan lokacin da abun da ya kamata mana da shi a gida, ya kamata a ce wancan ya saya har namu na gida ya kare, sannan a kawo mana na waje. Haka muke bukata inda da hali zai samu. Insha Allah mun gode. Kuna da wani abu da kuke so ku kara ku? Yana cikin nan da ni magana su kada. Saboda yana sun batta da aiki duka gari take fita. Yawa take yi. Ya kamata in wani abun akwai taimakon da zamu nema yanzu a tallaba ma matasa, kowa ya zamna gidansa ya yi aiki. Kasan matasa an basu da aiki, kowa tafiya ta yi. Yanzu ma sun tafi rashin aiki ne. To in kowa ya samu aiki nan cikin gari, sai ka gani kowa ya samu aiki ya yi rayuwa shi, wanda zan kara kenan ne. Muna so mu sani kamar kuna entrepreneuria da ƙauyuka na kusa da ku, kuna aiki tare? Kaman aiki irin wannan da muke na noma? Na noma kuna aiki tare da su? Muna aiki tare da su. Su ma kaman wannan makwabtanmu ko? Makwabtanmu haka. Muna yin aiki tare da su, tunda muna zuwa wajen su, suna zuwa wajen mu, su yi aiki can mu yi aiki wajen su. Kunan an san da kuna yin albasa ko an san da kuna yin tafarnuwa da pom de terre ko? Ba ku taɓa samu wata kuman ba da gonuri a ce za a ɗauki kaya daga wajen ku? A'a, ba mu taɓa samu ba. Ba mu taɓa samu wanda akwai wanda wani shekara sun ce za su zo su ɗauki kaya, amma fadi ne suka yi har yanzu ba su dawo ba. Ko sun ga tsada kaya ne shi yasa ba su dawo ba? Ba su zo sun tambaya nawa ne, ba su sani ba ma, balle a yi haka nan. Yanzu abin da daya wanda mun manta ba mu fade shi ba. A cikin aikin din da muke na noma, akwai magungunan da muke so irin na korin da suke damun mu. Wannan lalle akwai wanda muna zuwa kasuwa mu sayo magunguna, muna zuwa shi, amma akwai kwarin da suke gaskiya magungunan din dai muna son su, na amfani a zuba ma na batata da na alkama da na tafarnuwa, kowanne kalan shi nashi daban. Yanzu mu banmu da garanti wannan magani shine za mu dauko mu zuba shi, sai dai mu je mu sayo, duka amfani kala daya ne muke mishi. Kenan nan wurin yana son gyara. Kan mu ida muna so mu sani miye kukanku da kiran da kuke so kuma gwamnati da matasa duka, da matasan garin naku da gwamnati ma da masu sauraron ku, wani irin kira ne gare ku? Salamu alaikum. Wa alaikum sunan malami. Sunana Muhammad Ibrahim. Muna so mu sani wani irin kira ne gare ku? Abinda muke kira matasan namu nan, abinda muke so gwamnati da samun musu kayan aiki, wurin da za su yi aiki, haka muke so. Akwai sunan da yawa ba kayan aiki, wasu su sai libi, wasu su sai zinariya, ba wurin aiki, kuma muna da kasa. Abinda muke so gwamnati ta mana garake, ta fuddo ruwa
yara matasa samu kayan aiki haka muke. Kiran da gare mu akwai wata proje da ta dauki haraka iri ya fawo kenan a taimaka mata bisa haraka cikarduna san dai tunda sun dauki alkawari har sun auna wurare su zo su mai da bagzan kamfai na noman irin batata. Wannan gaskiya muna son shi kwarai, muna son hukumominmu su mana kokari bisa wannan program na irin batata. Ya zamanto bagzan kullum ta noman iri ta ba kasashe, ta ba Nijar har ta ba kasashe. Wannan shine kukanmu sosai. Wanga so albasa da su dawa da su da alkama muna yin su, amma inda mun samu wancan ya zamanto shine aikinmu yahi mana sauki ga rayuwa. Muna so mu sani kayan ku kamar wani pom de terre, tafarnuwa, albasa, farashin su ya ne? Farashi kala ne, kin san farashi baya sayawa wuri guda. Gaskiya wagga shekara albasa farashin ta ya kasa sosai, tunda yanzu ba ta wuce 11,000 ake sai da sakin buhun. har 6,000 ana sai da buhun albasa. Ba ta tashi ma yanzu baya da tsada, amma kwamke ba a samu iri ba dama ba ta ba irin wanda ake yi kullum. Nawa ne yake? Mu nan wajen mu muna da nisa, muna da hawa, transport kinmu tana da tsada. Yanzu in kin dauki kilon batata, kilo daya $10 suke kai shi a gado. Kowane kilo daya $10, kowane sak guda kuma $220 yake sabka a gada. Kenan an kaya bai kudi ba sosai. Transport ce take canyewa. Haka ne. Tafarnuwa ita kuma ya ne farashinta? Farashinta yanzu tafarnuwa tunda ta dan jima da dama ta tunda tana 1,000 francs yanzu. Kwano? Kilon ta yana 1,000 francs yanzu da dama. Amma kin san ita cikin shekara record guda ake mata. In kin sa ta tana wata 7 cikin kasa. Chers auditeurs, nous sommes à la fin de notre émission, tous à la FADA. Mais avant de clôturer, nous allons d'abord prendre une courte pause avec la chronique du jour. Amis jeunes, amis de la FADA, bonsoir. Aujourd'hui, la chronique traite du port de la casquette. Au fil des temps, la casquette s'est imposée comme un accessoire de mode qui vous donne un tout autre style. Ces usages sont multiples et les idées d'innovation en la matière ne tarissent pas. Que ce soit pour un homme ou pour une femme, il existe bien des façons de valoriser cet accessoire. Nous vous disons l'essentiel à propos. D'abord, nous allons voir avec quelle tenue porter une casquette pour homme. Et oui, pour les mecs, il existe plusieurs types de casquettes faites à partir de matières aussi bien légères que lourdes. Vous trouvez par exemple des casquettes faites en dème, en jean, solide ou encore en matière plus légère comme le coton ou la laine. Parlant de la forme, il existe généralement plusieurs sortes. Il s'agit entre autres des casquettes en forme ovale avec des visières courbées, des casquettes avec des visières droites, des chacals, etc. Parfois, sur vos tenues, pour les différentes occasions, vous ne savez pas forcément quel type de casquette porter. Sachez que mettre une casquette, c'est assumer soi-même et assumer son style. C'est montrer que l'on a confiance en soi et que l'on est prêt à affirmer sa personnalité. Et dites-vous que porter une casquette n'est pas une question d'âge. Quelle qu'en soit votre fonction ou votre rang social, la casquette pour les hommes demeure un accessoire intemporel, indémodable qui saura vous donner encore plus d'allure. Et oui, nous sommes à la fin de notre chronique. Merci les amis. Gardez espoir. Demain, il fera bon, Inch'Allah. Merci pour la chronique. Chers auditeurs, comme vous l'avez compris, c'est la fin de notre émission Tous à la FADA. Chers auditeurs, pour rappel, nous sommes de la région d'Agadez, dans la commune de Tabelota, plus précisément dans le village de Bagzanamas. Nous avons échangé avec les jeunes ce soir sur leurs activités génératrices de revenus. Comme ils l'ont dit, ils ont besoin d'aide. Suna bukata kayan aiki saboda suna aikin noma sosai kuma tunda suke anan ba su taba samun taimako ba biskan iri ko kuma a koya musu aiki yadda za su ci gaba biskan ayyukansu na noma. Kukan da suke yau shine suna bukatar taimako sosai don su samu ci gaba cikin aikin su tunda ba su so su ga matasan su sun tayi waje neman zinariya ko na abin da suke so shine su samu kayan aiki cikin garin su na Bagazan. Voilà, chers auditeurs, c'est tout pour notre émission Tous à la FADA de ce soir. Je passe la parole à Habib Garba qui va continuer son émission en langue française. Habib, à toi la parole.